Hello? Yau kwanan wata nawa? A to ai ba ma'aikacin albashi ba ne. Baka ɗauki magana da muhimmanci ba. Saboda ka ɗauka wasa nake da kai ko? Waye kai? Mas! To ni na ruwana ko ma Ingilishi ne. Ka amsa min tambaya ta tukunna. Ya kira ni a waya. Ya ce da kai me? Yana min barazana sai ya koya min me tsoro. Kuma shine ya kashe kasi da baba ba wani ba. To ni mene alaka ta da wannan? Kudi. Ba mu sani. To wani mataki ka ɗauka? Wanda ya masa haka lalle ya mutu. Ka san inda aka kashe shi? Shi ma ba mu sani ba. Ba na da alaka da wancan. Akwai abin da na kasance ina ɓoye maka. Wace ranar bom ne tashi a gidan nan? Shi ne na maka ƙaryar cewa gas ne. Ok, to ina jin ka. Ya na ji ka, muryarka tana fita da tsoro a cikinta.